Jama'a masu kallon shirye-shiryen tashar Intiyawa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin bankwana da cire rashawa wanda muke kawo muku a wannan tasha ta Intiyawa Hausa. Shirin bankwana da cire rashawa kamar ku sani shiri ne da muke tattaunawa da jami'an hukumar hana cin karɓar rashawa ta ƙasa, wato ICPC, inda muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi wannan hukuma da kuma irin aikace-aikacen da suke gudanarwa a fadin ƙasar nan. A wannan makon zamu tattauna ne da ɗaya daga cikin jami'anta wanda shine shugaban sashen ilmantarwa na wannan hukuma ta ICPC, wato Muhammad Ashiru Baba. Ranka da ibarka zuwa cikin shirin. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau. To, ba tare da ɓata lokaci ba, zamu tsunduma kan cikin shirin kai tsaye. Ranka da idan muka dubi hukumomi da ake samarwa a cikin ƙasa, akan samar da su ne da bisa tsari da kuma wasu dalilai da yasa ake samar da su. Idan muka dauki hukumar ku ta ICPC, ta yaya aka samar da ita wannan hukuma ta ICPC? Ita wannan hukuma ta ICPC an samar da ita ne a shekara ta 2000. Ainihin dokar da ya kirkiro wannan hukuma an ba da ita ne ga majalisa a 1999, wanda shi a lokacin da wato muka shiga nau'in demokaradiyya. To sai su kuma 'yan majalisa suka yi aikinsu, suka gudanar da wannan doka wanda shugaban ƙasa a wannan lokaci, wato Chief Olusegun Obasanjo, ya rataba hannu ranar 13 ga watan Yuni 2000. Yawa, sannan ta fara zamanta 29 ga watan Satumba 2000 din. To, kaji hukuma nan yau ta yi shekara 20 tana aiki. Da kafuwa kenan. Da kafuwa. Kuma an tsara ta na bisa doka. Dokan nan ta kasu kashi, wato ta ainihin wato ta yi bayani dalla-dalla akan yadda ita wannan hukuma ta ICPC za ta yi aiki. Yawwa, na farko dai akwai sashe na 6 wanda ya wato ba da wannan hukuma dama ta yi aikinta. Na sashe na 6 din nan ya kasu kuma kashi wajen 6 shi ma. Akwai sashe na 6A, akwai sashe na 6B, akwai sashe na 6C, akwai sashe na 6D, akwai sashe na 6F. Yawwa, to in ka yi lissafi za ka ga wato kashi 6 kenan. 6 sau 6. Yawwa, 6 sashe 6 sakin layi 6, ko ba haka bane? Yawwa, to sashe na 6 sakin layi A shine na farko kenan ko? To shine ya ba da wannan hukuma daman ta binciki wato marasa gaskiya wanda ake tuhuma, ake korafi a kansu, ta kuma kama su sannan ta kai su kotu domin a yanke musu hukunci. Wato sashe na 6 A kenan, na farko kenan. Sashe na 6 B zuwa da nawa kenan? Ba cha da uku ba kenan? Madalla, to wannan sashe guda uku, sakin layi uku dinan da kaji, duk akan hanawa ne. Akan hanawa ne, ba akan hukunci bane. An riga an gama hukunci a wancan sakin layi na A. Yawwa, to ba cha da da duk sun wanzu ne akan hanawa, wato hani akan wasu, akan hani akan rashawa da cin hanci. A dauki matakai domin a hana rashawa da cin hanci. Sai mu je gaba, wato ainihin wato sashe na 6 da fa, madalla, to waɗannan guda biyu na ƙarshe su kuma akan ilmantarwa da wayar da kan jama'a, da kuma gangami domin jama'a su rungumi wannan yaƙi da rashawa da cin hanci a gudu tare, a tsira tare. Domin babu yadda za a yi a ce hukuma guda ɗaya tal, ko kuma a ce ƙasa gaba ɗaya ma, a ce gwamnati a gwamnatance ma, a gwamnatance duk duniyan nan, ba inda a gwamnatance aka yi yaƙi da rashawa da cin hanci aka yi nasara ba tare da gudunmawar jama'a ba. Don haka sashe na 6 A da F su sun ta'allaka ne akan gangami da wayar da kan jama'a da ilmantarwa da kuma rungumo jama'an nan a nuna musu amfanin, yawa,
amfanin wannan yaki domin su ma su ba gudunmawa su ke wato kaji yadda ainihin kafafuwan ita wannan hukuma ke ne da aka kafata da kuma ayyukan da ya kamata ta yi. Idan muka duba kamar yadda kai a bayanin kashe hukumar ta SCPC ta cika shekara 20 da kafuwa kuma duk kuma da aka ce an samar da ita za a samu yanayin shugabanci daban-daban wannan ya zo ya shuɗe wannan ya zo ya shuɗe a tsawon wannan shekara 20 da ta gabata ya kake ganin yanayin shugabanci na tafiya a hukumar SCPC? To da farkon farko dai shugabannin mu na farko shine wato mai shari'a Mustapha Adebayo Akambi wanda sananne ne sanannen mai shari'a ne kuma wanda mutane da yawa suke wa'ajinjina masa suke girmama shi musamman ma shi shugaban kasa a wannan lokaci da ya kawo shi dan ina tabbatar maka wato sau uku ana neman wanda zai rike wannan hukuma lokacin da aka kafa ana neman wanda wato ainihin akwai wani Justice Kanu Agabi wanda ya yi ministan abunan justice a wannan lokaci shari'a lokacin zamanin Obasanjo shine shugaban kasa ya ce a nemo wanda zai rike wannan hukuma so uku suna tunkaran marigayi Mustapha Adebayo Akambi ya zo ya rike wannan hukuma yana ce ba zai iya ba aka sake komawa aka zo aka ga wa shugaban kasa cewa ba a samu wani ba fa sai dai wannan bawan Allah shugaban kasa da kansa ya kira shi ya ce ba zai yi ba na uku ne ya ce to ya basa hakuri zai je umra ya tafi Saudi ya je dawafi ya yi addu'a kana ya zo ya roki Allah ya zo ya ce masa to na karba zan yi amma zango ɗaya kawai ba zan wuce zango ɗaya ba to ka je da shi Justice Akambi kenan Allah ya ji karai ya karbi wannan aiki kuma ina tabbatar maka da cewa adalcin Akambi Allah ya ji karai da mutuncinsa da mutane suke gani har shi kansa shugaban kasa yana gayawa abokansa cewa a kullun ya shigo office a wannan lokaci waya da ya fi tsoro ya dauka shi na Mustapha Akambi lokacin yana chairman na ICPC domin babu sani ba sabo ne bayan Justice Akambi kowane dama ya kan yi shekara biyar ne bayan Justice Akambi sai shi kuma mai shari'a Justice Emmanuel Olayinka Ayola shi kuma sai ya zo ya yi nasa mulki shi ma ya yi adalci daidai gwargwado ya rike da gaskiya kuma an yi abin da ya kamata in ka duba ainihin yadda mu muke aikinmu duk abin da kaga ICPC ta yi ne bisa dokan da ya tsara ta yauwa ba kawai hargowa a yi haya gaga sannan daga baya ka zo ka tarar cewa an yi noma ne an bar baya da tsumbure ba mu ba ma yin haka shi yasa watakila kakan dauki rediyonka da yawa baka jin sunanmu sai ka yi zaton cewa ma ba ma aikin to mutane ne adalai waɗanda ƴan uwansu ma ba sa ma kulawa da su ina nufin wato ba sa wato ainihin ba da fifiko a ƴan uwansu ko da na jini ne ma idan ya zo wato abinda ya shafi game da abinda ya shafi wani daukan aiki ko wasu abubuwa dai na duniya hakan nan sukan ba da fifiko ne ga wato wanda ainihin wato ya cancanta yauwa to bayan shi mai shari'a Emmanuel Olayinka Ayola sai lawyer Eponta yauwa lawyer Eponta yanzu shine shugaban hukuman albashi tantance albashi da kayyade albashi na kasa shine shugaba yauwa to shi ma ya yi shekara biyar ya tafi sai kuma wannan wanda muke tare da shi Professor Bolaji Owasanoye na hudu kenan kasancewa shekara biyar madalla shekara biyar kowane yauwa to 20 kenan madalla to abin da ya sa muka zo muka cimma 20 a yayin da shi professor yanzu ya fara shine a tsakani an samu waɗanda suka rike na wucin gadi amma ba mu yi lissafin su ba shi yasa kaga shekarun sun cimma 20 waɗancan ne da ka faɗa dai su ne dai wanda gwamnati dai ta naɗa waɗannan su ne waɗanda gwamnati aka gabatar da majalisa ta rantsar da su shugaban kasa ya rantsar da su ya ba su ragaman mulki yauwa su wancan ruko ne suka yi su waɗannan ruko suka yi waɗannan kan muna da su shi yasa kaga shekarun sun cimma 20 alhali shi professor Bolaji Owasanoye ya fara ne yanzu shekaransa na biyu kenan yanzu dan ya fara shekaran da ta gabata ne yauwa kuma ina tabbatar maka da cewa dukkan su adalai ne kuma suna aikin su ba ji ba gani ba sani ba sabo tsakani da Allah
koda ma'aikacin ICPC ne kai koda dan uwan su ne kamar yadda na gaya maka yasa matsala wallahi hukunta shi suke yi don ke idan muka dauki kamar yadda ka faɗi cewa akwai dokar da ta kafa wannan hukuma duk doka aka ce an kafa wata hukuma to akwai aikace-aikacen da ake ta wannan hukuma ita za ta yi wannan ma ga abin da za ta yi idan muka dauki ICPC a matsayin misali waɗannan irin manyan aikace-aikace ne doka ta bata ta aiwatar to aikace-aikacen da doka ta bada hukumar ICPC ta yi yanzu sai in dauke ka in koma mai da kai wannan sashe na 6 da ne maka lissafi a baya idan ka dauki sashe na 6 sakin layin A wanda nace maka a karkashin sa ne muke daure mutane muke binciken su muke kai su kotu domin a yanke musu hukunci a yanzu magana da nake maka mun samu korafi daga wajen bayin Allah 2019 har da 318 a cikin shekarun kenan a cikin shekarun nan 20 2019 da 318 korafi da muka samu ka fahimta yauwa to akalla ba a kasara ba mun yi aiki akan sama da 2015 a cikin 19 waɗannan a cikin 19 da yawan su zaka samu cewa ba su da wani tushe to idan muka tarar da cewa korafi baya da tushe ba ma bata kudin jama'a mu je mu yi bincike madalla to amma mukan yi binciken da sama mu gano wai shin akwai ƙanshin gaskiya da mun gano cewa babu ƙanshin gaskiya mukan ajiye gefe to duk wani korafi mai ƙanshin gaskiya sai kaga mun dufafe shi gadan-gadan mun tabbatar da gaskiyar lamari mun kai mutum kotu to a yanzu magana da nake maka muna da wajen 5,000 korafi a kotu muna nan kuma muna bibiya kuma ana daure mutane ana sa su a abin nan a jarun wato ainihin gidan kaso madalla to sai mu ci gaba sashe na 6 ba hai ina ga Muhammad Baba Ashiru kamar ana ta nuna mana lokacin da muka dauka wannan mako har ma lokacin yayi saboda bayanan kamar suna da yawa ne amma ina ga sai mu dasa a mako mai zuwa kenan kan inda mutane za su ji irin wato manya-manyan aikace da suka danganci wannan hukuma to lalle dai akwai manya-manyan aikace da muka yi kwarai da gaske wanda amma mafi muhimmanci yanzu ina so jama'a su san cewa akwai kafa na bada korafi wanda muke bukatan jama'a idan sun gano rashin gaskiya su kira mu a wannan layi ba za a caje su kokobo ba wannan layi ita ce 0800 22 55 42 za mu maimaita 0800 22 55 42 wato makasudin wannan shine koda da daddare ne in kai kira za a dauka yawa sannan ba za a caje ka kokobo ba yawa to muna bukatan mutane su amfana da wannan dama su dinga su ma su bada nasu guduma sai dai kuma a rika bada korafi mai tushe yawa shine kawai to gaskiya shine kawai ba kawai ka dinga korafi haka ba gaira ba sabar ba to mama ba Ashiru muna godiya da aka samu dama a wannan mako sai kuma mako mai zuwa in Allah da zamu daura kan inda muka tsaya to Allah ya ba mu arauran da lafiya amin maskalamu iyakanin abin da zamu iya kawo muku kenan a daidai wannan lokaci sai kuma mako mai zuwa za ku ga mu da cigaban hirar tamu da Muhammad Baba Ashiru wanda shine muka tattauna da shi kuma shine shugaban sashen ilmantarwa na hukumar ICPC ta kasar nan amma duk kan wanda suka taimaka shirin ya zo muku ni Hassan Rabibu da ke cewa mutara mako mai zuwa